Ya sunan shi na kwarin? Alhaji Musa. Alhaji Musa. Ni sunan Alhaji Musa. Kai Alhaji Musa. A kwari wa ka sani? Na san Nafiu, na san Mustafa. Na san Aminu. Na san Suleiman. San fi mutum dari wanda na san su. Kuma dan wace kasa ne kai? Ina Afghanistan. Afghanistan. Kuma ka je Najeriya? Sosai man ji Allah ya yarda. Shekara ka nawa a Najeriya? Kawai zuwa na shi. Zuwa da dawowa. Je a dawo shine magana. A can kake so wasu kayan anan mai? Ina kan China ce. Turkiya, China, Dubai. Da ka can ba wajen sana'a. A can masara ake yi. To sanan auzada. Bada. Shi yana kai musu ne. Yau kai wa muke. To ka fara kawo min nima a Najeriya. Ba ka da masalan ne. Allah ya yarda. Allah ya yarda. Alhaji Musa. Allah ya yarda maka. To kai me sunanka? Sunana Nazir. Nazir. Kuma ni layin ka. Yawwa kuma abba gida. Masha Allah. Mun zama gidan mu ne. Gidan ku ne. Bai layin ka. To shikenan. Layi na Najeriya ko na Najeriya. To sa yawwa sai ka sa barin faɗa maka da Hausa.